Wannan kuma ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ji kan malam. Ta ce ita mace ce tana son wato wannan tambaya an sa mata meye hukuncin wanda ake zargi da zina kuma ana bin sa sallah. Na'am. Me hukuncin wanda ake zargi da zina kuma ana bin sa sallah? To, zargi kamar shi zina ana so a tabbatar da shaidu guda hudu. In aka samu shaidu to an tabbatar, in kuma zargi ne to ba a bin limamin da ake tuhuma. Akwai majahulul hal wanda aka jahilci halinsa to ba za a bi shi sallah ba. Dan haka duk lokacin da zaka yi ibada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kai da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ka bar duk abin da yake da kokonto ka kama abin da bai da kokonto. Duk abin da ka san yana da kokonto to ka bar shi. Abin da bai da kokonto sai kai kokari ka dabbaka shi. Tabbas abubuwa suna faruwa da yawa na tuhumi da ƙazufa da jifa'i da sauran abubuwa tun daga zina, luwaɗi, tsafi, asiri da sauransu. To abubuwan da baka tabbatar ba kar ka yi aiki da shi. Sai dai ka ci gaba da abin da kake ran da Allah ya tabbatar ka ga abin ko Allah ya nuna maka to daga nan kuma in baka yi bara'a ka rabu da wannan abin ba to kuma za ka haɗu da Allah kai. Amma lokacin da baka tabbatar ba to kar ka yi saurin yanke hukunci. Saboda da yawa wasu abubuwan za a yi zargin su ba su tabbata ba. Da yawa kuma wasu abubuwan sai ka ga tabbatar su ne. Musamman abin da ya shafi ita wannan harkar ta zina musiba ce babba. Yanzu da yawa za ka ga matashi ya taso yana tashi yana abubuwa sai ka an ce an mai sihiri kuma wallahi ba sihiri bane wannan zinan ita ce ta zo ta rubuce shi gaba ɗaya. Domin ita zina in ana yin ta wallahi ba a arziki. Mutum ba zai arziki ba zai yi kwarjini ba a wajen al'umma kuma al'amuransa ba za su tsaya ba don kullum cikin bala'o aiki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisance ta musiba ce tana da bala'o'a guda 9, 3 a duniya, 3 a kabari, 3 sai a filin alkiyama. Haka manzon Allah ya ce. Ya ce daga cikin na duniya Annabi ya ce akwai dawamul faqr, akwai dawaman talauci. Ko baka bar zina dan kuli ba to ka bashi dan talauci. Akwai mai son talauci? To wallahi zina tana kawo talauci kaman bala'i. Duk addu'an da kake inda kana zina wallahi sai kaga Allah ya murƙushe wannan abu. Sa'annan na biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai zahabul baha'i fil wajh. Akwai tafiyar da kwarjini. Mutum sai ka zama kullum bakin jini yake ga al'umma bai da farin ciki. To zina tana haifa wannan. Na uku Annabi ya ce akwai cikawa ba imani. Sai lokacin mutuwa a cire imani. Kaga wannan guda 3 kenan na duniya. Na kabari Annabi ya ce akwai shiddatu su'al, tsananin tambaya. Na biyu akwai matse wanda kabari zai mai. Na uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a buɗe ƙofofin wuta ya zinki jin surace ka ta da alkiyama. Ya ce waɗannan su ne 3 na kabari. Sai 3 na filin alkiyama. Farko abin da zai fara haɗuwa da shi adadin ɗigon maniyin da ya zubar, adadin zakoka da Allah zai halitta. Filin alkiyama Allah ya ce ku yi mun wasan kura da shi kafin a kai cuta. To waɗannan waƙa'i wanda ya san da su ya take ya murje idonsa kaga wannan kuma azalta riga yake. Allah ya mana kariya. Sai mun yi kokari mun yi taka tsantsan kware. Kuma ita wannan zinan da ka gani in ana yin ta ko fa kai aure ba za ka bari. Dan aure bai hana zina. Shi yasa dama kar dai ka fara. In kuma ka fara to kai duk yadda za ka yi ka bari. Ka tilasta kanka duk yadda za ka yi ka bari. Don wannan nafsu ka ifin. In tuhumilhu shabba ala hubbir riba'i wa in tafa'inhu yanfadi. Waɗannan abubuwa ne masu haɗari. Saboda haka a dage da addu'a, a dage da taka tsantsan domin wanda duk yake alfahari shi kaza Allah na iya jarabar. Saboda wannan matsala an jarabi manyan da baka yi tsammani kuma ba su kai labari. Don haka al'amari ne mai haɗari. Sai a dage da addu'a Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Allah ka samu gama da duniyar nan lafiya. An ga mutane da yawa suka wayi gari suna kyaman zina, luwaɗi, sata da sauransu. Sai kuma aka wayi gari a isko su dumu a cikin abin. Kuma ba yadda za su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya tona ma dan uwansa asiri dan ya kunyata shi Annabi ya ce kai ma sai kai wannan. Kwarai da gaske. Dan haka sai a iya da baki. In dai za ka iya mutum nasiha don Allah to ka same shi a cikin sirri kai nasiha. Kuma ba dan wani ya je ba dan ka tozarta shi ba dan kunya ba. Wannan shi ake bukata a rufa ma ƴan uwa musulmi asiri in abin zai yi.
in kuma ba zai yiwu ba walillahi alhamdu. Shi dai Allah ya gaya maka ud'u ila sabili rabbika bil hikma wa mau'izatin hasana, kai kira da hikima da kuma kyakkyawan wa'azi. In an samu haka, don da a ce ka yi ma mutum nasiha ya tubure ku yi ta bala'i da kai da shi, ta goma maka bai. A'a, fatan nasiha ya zama Allah ya sa ya bi. Kaga an ci riba. La an yahdiyallahu bika rajulin wahidan khairul laka min humurin na'am. In kai wannan Allah ya shirye da shi, to ya fi a baka kyautan garken dabbobi. To kaga wannan shi ake bukata dama wajen wa'azi at-targhib wa tarhib. Wajen wa'azi ana so a kwadaitar a tsoratar. Sai kaga Allah ya taimaka an samu muwafaka. Allah kai mana muwafaka. Allah ya kamata mu dakata abinda muka yi daidai Allah ya ba mu